An fafata wasanni a gasar Premier League ta ƙasar Ingila, yayin da aka fafata wasannin wannan mako sun zo da abin mamaki da dama. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta sha kashi har gida a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da ci 2-1. Ƙungiyar ta Tottenham dai na ci gaba da fuskantar ƙalubale a gasar ta Premier League, yayin da take ci gaba da yin ƙasan teburi. Yanzu haka dai ƙungiyar ta Tottenham ta kuma mataki na 12. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth tana ci gaba da jan zaranta, yayin da ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da ci 1-1. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City da ci 2-1. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take ci gaba da fuskantar ƙalubale a gasar ta Premier League, ta yi can jaras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City, wadda take fuskantar ƙalubale a kwana-kwanan nan, ƙungiyar ta fara dawowa kan ganiyarta, yayin da ta samu nasarar cin wasanni 2 a jere. A wannan mako ma ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da ci 4-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford har gida da ci 5-1, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ƙara yin can jaras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Ƙungiyar ta Arsenal dai tana fuskantar ƙalubale, yayin da ake kallon da ita za a yi gogayya wajen lashewa gasar Premier League. Sai dai ƙungiyar ta Arsenal na ci gaba da bawa duniya mamaki, ganin cewa sai iyowa ƙasa take yi a teburin na Premier League.